ganki ba ya zanayi dare daya yau na fada yanayi ina kike ban ganki ba ya zanayi zahiri ke kika sace zuciya farin wata ke kika haske kai Aliyu Haidar, kuskuren da kai a rayuwanka da karancin shekarunka bai kamata kana sa rayuwanka haɗari. Lalle son wannan yarinya Aisha da kake shine kuskurenka, kuma za ka yi mugun da na sani a kai idan baka daina santa ba. A madadin rasa shi na jikinka za ka iya rasa rayuwarka ba gaba da. Ina fatan ka ji ni. Wato Allah gafarta mala, Allah ya yi tafiya na cikin birni na dawo lafiya. Na je fadan mai martaba na ga abin mamaki. Ikon Allah. Kana ji na? Ina jin ka. Wato a fadan nan na mai martaba an karantar da mu abubuwa da yawa wanda kuma malamai ku da kanku kuka tsara abin saboda kun gani a cikin alkurani, kuma shi mai martaba ya bi magananku saboda bin na gaba bin Allah idan na gaba ya san Allah. Haka ne yake waje. Kana ji? To don haka Allah ya dawo da ni lafiya. Mun gode masa sosai ko. Ina samarin nan masu yawan fitintunu a cikin gari. To an ba mu salo da hikimomi da dubara. Kasan mu sabon shiga ne a cikin wannan fada. Mahaifanmu suka yi mulki, jama'a suka ji daɗinsa. To gashi yau har Allah ya samu ne yau a fada. To wani abin dole sai mun dinga ɗaukan ilimi daga na gaba. Gaskiya ne gari. To gaskiya alhamdulillahi mun samo ilimi a wajen mai martaba. Allah ƙara masa lafiya. Amin ya rabbi. Haka ne mai gari. Kamar yadda muka yi ta roƙo a wurin Ubangiji, Allah ya dawo da kai lafiya kuma ka zo mana da tsaraba. Gashi da yaddan Allah ya kawo ka lafiya, kuma mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbas mai gari, manyan fada
watan suna da manyan maluma kamar yadda ka gansu a cikin gari da kuma yawan al'umma. To dole idan mutum ya je wannan wuri zai ga ilmummuka na ban mamaki. So mun gode wa Allah da Allah ya kai ka ya kawo ka lafiya. Amin ya rabbi. Amin ga tamala. Sake mika masa godiya da kuma ya baka wannan kujera ta mulkin wannan gari namu na Yawi. Allah ya sanya albarka a cikin. Amin ya rabbi. Amin ga tamala. Mulki wannan da kake ganin sa abu ne wadda insha Allah idan aka tafi da shi yadda ya kamata to insha Allah kyakkyawan fata ake yi wa dukkan wani mai mulki. Jama'a assalamu alaikum, sunana Tasiu dan mutan Yawi, ɗaya daga cikin jaruman da ake kokarin fafata da su a cikin fim ɗin daya mai suna Idi Mai Rake. Na zo ne domin mun tallata muku album ɗin abokina wato Ali Efo mai suna Sakon Zuciya. San ki yana da ɗin girma, ke nake nema, auren ki shi ne burina. Ke ce cikon buri, hasken annuri. Son ki ya girma ya zama kauna, kalli idanu ki gaskata. Kallo guda naiwa Amira ta sace zuciya, kyakkyawa san kowa ake zan sa a ɗakina. Mama kaunar ki nake a cikin raina da jini, mama mai share hawaye na. Purchase your tracks today. Sakon zuciya zan furta, na riga na kamu da kaunar ki cikin raina. Muradi sakon zuciya zan furta, na riga na kamu da kaunar ki cikin raina. Purchase your tracks today. Yes, dan mamu na zo da wata labari ne da Allah game da isar da wata sako. Kai jama'a assalamu alaikum, sallama irin ta addinin musulunci. Muna tallata muku waƙar Ali Efo wato album nashi mai dauke da taken suna Sakon Zuciya. Idan kana buƙatar neman wannan waƙar kana iya samun shi a channel nashi na Ali Efo TV. Wannan waƙan idan ka je ka saurara waƙoƙi ne tsantsa na soyayya. Farin cikin ku farin cikinmu, farin cikinmu, farin cikinku, mu haɗe a Ali Efo TV. Ya wuya da Allah. Sakon Zuciya! Za ka samu rangwame daga nan. Amma kada ƙara irin gangancin nan. Idan ba haka ba kuma za ka iya rasa rayuwanka. Idan kana tunanin kana son ta da yawa ne, so ka yi nesa da ita ka koyi kinta. Idan ba haka ba kuwa jiki magayi. Nakiya Uga kake, a sake wannan dabba. an gama uga. Wato ala gafarta mala. Ka daɗe mai gari. Gaskiya
ina jin daɗin zama da kai a wannan fada. Na gode mai gari. Tsakanina da kai sai dai Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amin amin. Wannan fada na maka alƙawari inda ni ne akan wannan fadar, to insha Allah in dai ba rai yayi halinsa ba, nan gaba kaɗan ka san rayuwa kullu nafsin zai ka talmauta kamar da kuke gaya mana. Haka ne. To insha Allah in dai ba rai yayi halinsa ba, akwai wasu alƙawuran da ne maka insha Allah. To ubangiji Allah nuna mana. Amin amin. In Allah ya yarda. Allah ƙara ma girma mai gari. Allah ƙara ma ɗaukaka. Jawaban ko jawabai ne wanda ya min daɗi. Shi kuma shi wato ainihin zama da kai, to ba zan iya cewa komai ba, sai dai in yaba. Kuma ina miƙa godiya na bisa irin adalci da kake nuna min. Adalci ta ɓangaren ka kam alhamdulillah. Babu ma da na sake jin malam ya zo maka da irin wannan bayanai. Sai na ji ba abin da zan iya cewa, sai dai in ci Allah barku tare da malam. Shi malam to ka ƙara rike shi. Malam ba, malam ai abun godiya ne. Kai kuma muna roƙon Allah ya baka girma, ya ƙara ɗaukaka ka kuma. Amin amin. Saboda a baya dai mun san iyayenku gaskiya su masu adalci ne, amma sai in ga kaman naka ɗin kuma ya zo ya ɗara min nasu. Dan ni kaina da iyalaina babu ilimi wanda ba maka addu'a kullum sai in ba mu sallah ba. Wallahi to Allah ƙara maka girma. Amin amin. Allah ƙara maka ɗaukaka. Amin amin. Madalla. Shi kuma malam muna sake mika godiya ga irin gudunmawa da kake kawo wa shi fada. Mai gari kuma yana ɗoka kuma yana mika godiyarsa sima. To alhamdulillah. Allah abin Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Da Allah taimaki mai gari. Allah taimaki mai gari. lafiya sarkin fada ka zo a wani rikici haka. Lafiya ba. Me ke faruwa sarkin fada? Yanzu nan na tashi daga bayan gari na ga dan mamu da jama'arsa suna kan tattaunawa kan shirin makirci. A wannan garin? Sosai kuwa. Ina sarkin dogarai. Gani nan Allah ƙara ma girma. Ka je ka bi sarkin fada. A bi wannan al'amarin abinci ko min shi. Fara na ka cika wata. Yawa. Ina son in ji result yanzu. Ina kake sarki? Gani. Ina sarkin fada? Gani kuwa. Sai ina ka gano su. Ta wannan bangare. Ka biyo ni. Ranka shi dade mai gari ya kamata a ce su biya ta hukumar 'yan sanda saboda a basu 'yan sanda su wuce su ɗauko su. Ina ga hakan zai fi sauki. Kana je Allah gafarta malam. Gashi na kwanta yi. Kai, ɗauke shi maza ku kai shi da mai gari a kai shi asibiti. To fita. Kafin nan mu za mu shiga neman ɗan mamu. An gaba. Sadin sare! Yasa. Inda ɗan mamu yake sai mun je mun nemo shi saboda we are several. Allah ba ku sa'a. Waya. Za mu kama shi da mu. Ɗauke shi kuce. To ba damuwa ɗin za. Ba damuwa kuka.